لله رب العالمين وصلوات ربي وسلامه على نبيه الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من أقول يا جعل الله ملوك كين سركي ديبا مدمر أدوا دكو a wannan mako na karatun da muke na tafsirin alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka, masallacin juma'a na gwallaga da ke nan birnin Bauchi, wanda muke karatu a cikin suratu Ibrahima alayhi salam. Mun yi karatu zuwa aya ta 12, yau kuma da yardar Allah za mu tashi a aya ta 13. قال الذين كفروا لرسلهم نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نعم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم الله يا البركة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. وأن سكا كابرتا سكا شيدا من زنن دأكا أيكا زوا غريسو لنخرجنكم من أرضنا تبس سمون كوريكو دقا كسرمو أو لتعودن في ملتنا كوك موكو زابداو واتكين الدينمو فأوحى إليهم ربهم وأن من زنن سي ألا يي وحيي غريسو وبنجيجن سيوموس وحيي دچيوا لنهلكن الظالمين كركو رازنا كركو يبكين تشيكي تبس زامو حلكت دا الظالمنا ولنسكننكم الأرض من بعدهم وانا انكسر دا سكي موكو غوري اكان زاكو زاسو كوريكو دا تشيكينتا منيا الكورين زامو زونر داكو اتشيكينتا بايانسو ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك wannan mun tanadar da shi ne ba gare ku kadai ba liman khafa maqami ga duk wanda yaji tsoron matsayina ko tsayiwa a gabana wa khafa wa'id kuma yaji tsoron wa'idina wato narko na na azaba. Allah ya gaya mana a baya cikin siyakin bayanin abin da ke gudana tsakanin manzanni da mutanen su waɗanda duk aka tura musu mutane, waɗanda duk aka aika musu manzanni kangararru daga cikin su, waɗanda suka kafirce suka saba suka kibin na manzannin, sun yi jayayya da manzannin, jayayya wadda ta kai ga abin da Allah madaukakin sarki ke cewa wato manzannin suka ce da su innahnu illa basharun mithlukum, su kuma sun rika ce musu ku ba kowa bane illa basharun mithluna, ku mutane ne irinmu, ba yadda za a yi mu bi mutane irinmu da sunan waisu annabawan Allah. Wannan jayayyar ce ta kai ga anan da suka ga cewa wato in dai magana ce ta hujja ba za su iya kure su ba, sun ga kuma cewa ana bin su duk da cewa suna yakar su, suna cin nasara duk da cewa suna kokarin tare
da kuma disashe hasken su to shine sai suka koma fada saboda duk wanda bai da hujja idan ya ja aka ja ya gane cewa ta fuskar hujja za a kayar da shi kuma zai ji kunya to sai ya koma fada shine Allah ya ce wa qala alladhina kafaru li rusulihim wadanda suka kafirta da suka ga ta hanyar hujja manzannin su sun fara kure su kuma ana bin manzannin ana barin su sai suka ce da su la nukhrijannakum min ardina kun zama mana karfin kafa a kasar nan zamu kore ku zamu fitar da ku a wannan garin aw la ta'udunna fi millatina ko kuma ku zabi dawowa cikin addinin mu ku zabi daya ko dai ku dawo addinin mu ko ku bar garin nan amma ba za ku zauna kuna cin karen ku ba babbaka mutane suna muku biyayya akan abinda mu bamu so ba mu bamu yadda a bi ku ba kuma mu ma ba za mu bi ku ba kuma ba za mu bar ku ku ci gaba ba kamar yadda mu ba za mu bi ba ba za mu yi ba kuma ba za mu bari ayi ba shine suka ce la nukhrijannakum min ardina ay la natrudannakum wa la nub'idannakum wato zamu kore ku zamu fitar da ku zamu muku koran kare daga garin nan min ardina min qaryatina daga wannan garin garin ma ya zama nasu wadancan din duk da cewa fa yan gari ake aikowa amma da yake su ne majority sai su ce to kasa ta mu ce kuma ba za ku zauna ba wannan ya dace da duk abinda Allah ya rika fada a baya dangane da annabawa idan suka zo magana daya ce zamu kore ku a garin nan قالوا لئن لم تنتهي يا لوط لتكونن من المخرجين يا لوط كو ka daina wa'azi ko ka bar garin nan fama kana jawaba qaumihi illa an qalu akhriju ala lut min qaryatikum mutanen annabi lut da suka gane cewa wannan fa ba daina wa'azin nan zai yi ba kuma kullum yana kokarin sai an tsarkaka suka ce ba za a more a wata ya aishar huliya yadda ake so ba sai ba wannan a garin nan don haka a kore shi ما كان جواب قومه إلا أن قالوا أي فما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون سو متانين ويسو سركي سو كيسو مكوا بمو يدعى سركي با حكى متانين النبي شعيب عليه السلام قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب سو كتشي والله يا شعيب سيمون كوريكا أغلنا min ardina daga wannan garin namu aula ta'udunna fi millatina ko kuma ka dawo addinin mu ka zabi dai kawai ko kai addinin mu ko ka bar garin namu amma ba mu yadda da wani addini ba qala aw law kunna karihin yace ko ba ma so sai an samu dole suka ce eh dole za a yi to wannan shine ma'anar nan ba dukkan annabawa haka suka shafa ma annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama shi ma haka ne wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka suna ta plan suna ta meeting Allah ya ce abinda suke tattauna shine a zabi daya daga ciki wanne ya dace a maka ko dai a kulle ka a maka daurin rai da rai ta yanda wanda yake ciki ba zai sake jinka ba an manta da kai kenan a garin kake kai baka fito ba wani kuma bai shiga ya same ka ba kar a sake jin wa'azinka aw yaqtuluka ko a kashe shi kai a huta gaba daya ma magana ta kare ko a dauki mai saukin aw yukhrijuka shine a kore ka a garin ka je can ku je ku karata amma nan ba za a kama na wannan ba haka Allah madaukakin sarki yace annabawa haka suka yi ta fama har zuwa kan shugaba annabin karshe cikamakin annabawa farin jaka da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ko ayi namu ko kuma ba za a yi naku ba a bar garin to shine ma'anar la nukhrijannakum min ardina zamu kore ku daga garin nan aw la ta'udunna fi millatina ko kuma ku dawo cikin addinin mu dawo wannan ba yana nufi dama suna ciki ne suka fita ba su ne suke nuna musu kamar dama nan ne gida don haka ko ka dawo nan shine gida ko kuma in kana can kana daji ne shine ma'ana aw la ta'udunna fi millatina bi ma'ana aw la tarji'unna min dinika ila dinina kabar addinin ka ku bar addinin ku ku dawo min dinikum ila dinina ku dawo addinin mu zabi ne guda biyu wanne ne mai sauki a ciki babu wani mai sauki waye zai yarda ya bar imani ya koma kafirci waye zai yarda ana cikin haske a ce mishi ya koma duhu kuma ya yarda
waye zai yarda yana cikin inuwa kuma ya koma cikin rana to shine zabin guda biyu to shine sai Allah ya sa baki tunda zabin ko ɗaya ba zai yi ba shine fa auha ilaihim rabbuhum sai Allah ya musu wahayi su annabawan yace ku yi hakuri ku nutsu ba za a yi ko ɗaya ba za ku koma addinin su ba kuma ba isa a kore ku a nan garin ba ku zauna ai garin innal arda lillah ai kasa ta ce inna ardi wasi'a kasa ta ce duk tana da yawa don haka ku yi zaman ku ci gaba da yin wa'azin ku lanuhlikanna zalimin wadannan mutanen zamu halaka su akan idon ku zamu kauda su kuma mu dawo da ku kuma ku maye gurbin shine wala nuskinannakumul arda min ba'di ku kuma zamu zaunar da ku a kasar bayan su zamu kashe su ku kuma ku zama wadanda za ku maye gurbin su alkawari ne na Allah وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات لا يستخلفنهم في الأرض الله يأي الكوري وانده سكا إيماني سكا أي كتا أيوكا نغري چه والله زي باسو كربر حليفان چن كسا كسا تنا حنون وطن سسونا غني أما الله زي قواتش داو دا كسر حنون سو كما ريد الله ومتانا النبي موسى عليه السلام قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض da sannu zaga Allah ya halaka abokan gaban ku kuma yazo ya baku kasar ku rike fa yanzura kaifa ta'malun Allah ya ga ku kuma ya za ku ina ku aiki shi yasa Allah ya gaya mana wa nuridu annamunna 'alal ladina stut'ifu fil ard wadannan da anan ake ganin su makaskanta ana cewa za a kore su nan Allah ya ce muna so da sannu za mu juya al'amarin ya koma sama ya koma kasa wadannan da ake kallon su kuma su zama su ne yan kallo Allah zai kaskantar da su su kuma daga baya wa naj'aluhum a'imma wadannan da su ne makaskanta za mu sa su kuma zama su ne shugabanni su suke rike da kasar wa naj'aluhumul warithin mu sa su kuma su gaje kasar kuma haka Allah yayi wa awrathnal qaumal ladina kanu yustad'afuna masharikal ardi wa magharibaha Allah ya ce da sannu lokaci ya kai lokacin da muka gadar da kasar ga waɗanda da su ne ake kaskantarwa sai muka mai da su ne madaukaka waɗancan kuma su ne makaskanta muka ba su gabashin kasa da yammacin ta Allah ti barakna fiha kuma kasar da muka yi wa albarka to wannan shine alkawarin Allah ga dukkan waɗanda suka tsaya akan gaskiya duk waɗanda suka tsaya akan gaskiya gaskiyar ita ce jarin su ba wai karfin fada aji ba karfin fada aji da kuma iko da sawa ayi dole ba shi yake tabbatar da gaskiya ba gaskiya dama daga wurin ubangiji take don haka shike daga ta amma galibin marasa gaskiya a ko ina sune masu rike da karfi na iko sune masu rike da karfi na fada aji sune masu rike da madafin iko sune masu arziki amma Allah zai canza al'amarin sa dama kayan sa ne ya bada aro idan baka iya rikewa ba sai ya kwace ya ba wanda ya iya kuma akan idon ka sai dai kaga ana yi shine manan wala nuskinannakumul arda min ba'dihim bayan mun kwace a hannun su zamu zaunar da ku a kasar ba za ku fita a wannan kasar ba su za su fita su bar ku ko su koma karkashin takuna taka kaburburan su zalika liman khafa maqami wannan abinda ka ji din wannan zalika bimana hadha zalikal wa'du bin nasri wat tamkin wannan alkawarin na taimako da kuma bayar da dama wa masu imani Allah yace zan yi shi ne liman khafa maqami ga duk wanda yaji tsoron matsayina wa khafa wa'id kuma yaji tsoron narkon azabata maqamin ubangiji ko da ya zama ma'anarsa shine matsayin ubangiji a matsayinsa ne shine tsayayye akan kowa afaman huwa qa'im ala kulli nafsin bima kasabat to shi Allah kasancewarsa qa'im to shine maqaminsa matsayinsa na cewa shine mai rike da madafin ikon komai na duniya da lahira walillahi khaza'inus samawati wal ard taskokin sama da kasa dukkansu suna hannun Allah ne lahu malakutus samawati wal ard mulkin sama da kasa yana hannunsa ne to wannan shine ma'anan maqam matsayin ubangiji
ko kuma ya zama makam din shine wato tsayuwarka kai a gaban ubangiji ranar kiyama sai zama ma'anar sa waliman khafa maqama rabbih jannata fadin Allah madaukakin sarki wa amma man khafa maqama rabbih wa nahan nafsa 'anil hawa kaga maqama rabbi bi ma'ana mawqifuhu inda rabbih tsayuwarsa a gaban ubangijin sa ranar kiyama don Allah ce duka mu kowa zai tsaya yauma yaqumun nasu li rabbil alamin to wannan tsayuwar da za a yi a gaban ubangijin wanda ya ji tsoron in ya tuna da sai ya tuna cewa wata rana fa zai tsaya a gaban ubangiji Allah yana tambayar sa yana bashi amsa sai yana jin tsoron wannan to shine zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id kuma ya ji tsoron narkon azabata wa'id bi ma'ana wa'idi wa zawajiri wa takhwifi bil azab yadda nake tsoratarwa ina cewa ni abun tsoro ne abinda na tanadar abun tsoro ne azaba ta gaskiya ce sai mutum ya ji ya yarda da cewa da gaske za a yi kuma ya ji tsoro to sai Allah ya ce bada wato bayar da mayewa a bayan ƙasa da samun daukaka a bayan ƙasa da a ture wasu a kawo ka wannan na aje shi ga duk wanda ya ji tsoron tsayuwa gabana kuma ya ji tsoron azaba ta ya gane da gaske ne shine ma'anan zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id na'am wastaftahu wa khaba kullu jabbarin 'anid na'am min wara'i jahannam wa yusqa min Allah madaukakin sarki yace min wara'ihi jahannam haka ne dalika liman khafa maqami wa khafa wa'id wastaftah Allah ce sai suka nemi budi a wurin Allah sai suka nemi taimakon Allah sai suka nemi dauki daga wurin Allah wa khaba kullu jabbarin 'anid sakamakon wannan neman daukin sai ya zama dukkan wani mai nuna isa shine jabbar anid mai taurin kai sai ya halaka sakamakon wannan neman budi da suka yi wa khaba kullu jabbarin anid min wara'ihi jahannam wanda ya zama a gaban sa ko a bayan sa wutar jahannama kenan min wara'ihi jahannam wa yusqa min ma'in sadid kuma za a rinka shayar da shi daga ruwa ruwan mugunya ya tajarra'uhu wanda zai rinka kwankwadan wannan ruwan wala yakadu yusiguhu alhali wannan ruwan wato ba zai iya jin dadin ya haddiye shi ba wa yatihi almaut min kulli makan kuma mutuwa tana zo masa daga kowane wuri kowane bangare nasa mutuwa ta zo wa ma huwa bi mayyit amma ba zai iya mutuwa ba wa min wara'ihi adhabun ghalid kuma a bayan sa ko a gaban sa akwai azaba mai kauri tana jiran sa banda wannan din Allah ya ce wastaftahu suka nemi budi su wane ne suka nemi budi wadan suka ce wastaftahar rusulu ala zalimin almukaththibina waɗanda su manzannin suka nemi budi a wurin Allah suka nemi nasara bi ma'ana istansarullaha azza wa jalla fa nasarahum ala almukaththibin manzannin suka nemi taimako a wurin Allah neman taimako shine kai addu'a akan Allah ya kawo maka budi ya taimake ka akan wani abokin gabanka wannan ya dace da ma'anar in tastaftihu faqad ja'akumul fath idan kuka nemi budi to ga budi ya zo muku ko
ko kuma ya zama ma'anan wastaftahu ba istansaru bane wato talabu minallahi alhukma walqada fi ma bainahum wa bain aduwwihim suka nemi Allah yayi hukunci a tsakanin su shi ma istiftah ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين بمعنى ربنا احكم بيننا وبين قومنا بالحق الله kai hukunci tsakanin mu to manan wastaftahu suka ce kai ubangiji mutanen nan sun ƙaryata mu sun ce ƙarya muke mu kuma mun ce gaskiya muke Allah kai hukunci tsakanin mu a gane waye mai gaskiya shine manan wastaftahu wannan zai zama idan ma'anar sa su annabawan ne suka yi wastaftahu su suka nemi budi ko suka nemi Allah ya hukunci sai zama kaman ma'anar rabbi qala rabbi hukum bil haqq wa rabbuna arrahmanul musta'an ala ma tasifu ko kuma in ji wadansu malamai a'a su kafiran ne da kansu da tsokana suka tsokani Allah suka ce Allah ayi azaban mana in gaskiya ne Allah ka raba mu da annabawan nan Allah ka kawo karshen al'amarin nan sai suka jawo kansu sai Allah ya ce to na amsa sai zama wastaftaha zalimuna inda Allah azza wa jalla fa ajabahum fa ahlakahum sai Allah suka nemi Allah yayi sai Allah yayi ma'anarsa shine kamar yadda Allah ya gaya mana akan kafiran makka ai kafiran makka tsokanar Allah suka yi a lokacin yakin badar suka ce wa ubangiji in kana hadha huwa alhaq min indi ya Allah in dai muhammadu gaskiya yake to Allah ka halaka mu kawai mu ba za mu iya bin wannan ba in dai gaskiya yake to gara mu mutu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama ya Allah in dai wannan gaskiya ne a wurin ka to Allah ka aiko da kwaran kwatsa ta kashe mu shikenan sai Allah ya aiko sai ya ce kashe su amma ba ni zan kashe su ba ku wayo Allah yana so shi ya musu azaba da hannunku ne sai Allah ya sa aka ci nasara akan su a yakin badar kaga ma'anan su suka nemi abin sai Allah ya amsa kamar yadda Abu Jahal kafin a fara yakin badar fa haka yi ta addu'a ya ce ya Allah ka san mu muna kan addinin iyayenmu muna bautan gumakan mu wannan yazo duk ya raba mu Allah ka sa yau ayi hukunci kawai a gane mai gaskiya kage shi ne ma da kansa to shi ma'anan wastaftahu suka nemi ayi kuma sai aka yi wa khaba kullu jabbarin anid sai Allah ya ce sakamakon abin da suka nema sai dukkan wani jabbiri mai taurin kai sai karshen sa yazo bi ma'ana wa halaka kullu jabbar aljabbar shine almutaali mai nuna son jin kai da son isa da takama da nuna yafi karfin kowa shine jabbar anid shine mai taurin kai wanda baya sauraron gaskiya duk abin da aka ce gaskiya ne ba zai saurara ba to shi jabbar shi a karan kansa mai tsananin girman kai ne mutakabbirin sannan kuma mu'anidin lil haqq shine anid shi a karan kansa bai karfa ba shi a karan kansa yana jin ya fi karfi sannan kuma duk gaskiya zai je zai take ta shine ma'anan jabbarun anid to Allah ya ce wa khaba kullu jabbarin anid duk wani wanda ya zama jabbiri kuma ya zama mai taurin kai Allah ya ce sai da muka gama da shi min wara'ihi jahannam Allah ya ce gamawa da shi da aka yi nan ba shine karshen zancen ba mutanen annabi Nuhu sun yi fada da shi karshe Allah ya halaka su da ruwan dufana mutanen annabi Hud sun yi fada da shi karshe Allah ya halakar da su da iska rihin sarsarin atiya mutanen annabi Salihu sun yi fada da shi karshe Allah ya halaka su da bitaghiya tsawa mutanen annabi Shu'aibu sun yi fada da shi karshe Allah ya halaka su da girgizar kasa fa kaza tumur rajifa mutanen annabi Lut sun yi fada da shi karshe Allah ya kife su wal mu'tafikata ahwa mutanen annabi Musa da Fir'auna da mutanensa sun yi fada da annabi Musa karshe Allah ya dulmuya su a cikin ruwa kowanne daga cikin mutanen nan kullun kadzabar rusula fa haqqa wa'i dukkansu sun karyata annabawan kuma abinda ni nace zan yi nan sai da akai to amma wannan abinda aka yin Allah ya ce min wara'ihi jahannam ba a gama ba yanzu ka dubi irin wulakanci da Allah ya yi wa
lokacin da Allah zai halaka mutanen annabi Nuh, suna ji suna gani ana ruwa, ruwan nan yana fita ta ko ta ina, kowa ya rikici. Ka tuna da dan Adam, idan ya ga ruwa zai cinye shi. Suna ji suna gani suna ihu suna kururuwa, haka ruwan nan ya cinye su gaba daya, ba a bar ko mutum daya ba. Haka aka yi wa mutanen annabi Hud wata irin iska saboda tsananin karfin su, amma sai ka rinka tsinka su. Tanzi'un nas ka annahum ajazu nakhlin khawiya, ta tsinka hannu ta tsinka kafa ta daga mutum sama, in ya fado sai zama kamar kututturen dabino. Mutanen annabi Salihu tsawa aka yi mai tsanani, wanda ta sa ka san tsawa in ta yi yawa takan sa mutum ya fashe kamar bomb. Da irin haka Allah ya musu, ta fasa kwakwalwa ta fasa zuciya saboda tsananin karan tsawan da kuma walkiyar. Mutanen annabi Shu'aibu girgizan kasa aka yi ta markade su. Duk irin wannan a ce an yi haka a garinku an gama, amma Allah ya ce duk ba a yi komi ba, min wara'ihi jahannam, akwai azaba tana jiran sa a gaba. Min wara'ihi bi mana min amamihi jahannam, wara tana daga cikin kalmomi zawatul adad, wadda ma'anarta kishoyin duka biyu. In ka ce wara yana nufi baya, in ka ce wara yana nufi gaba. Baka wasu suka ce ma'anansa min amamihim jahannam, ta gabansu. Tunan mutum ya mutu ai gaba za a yi ba, baya za a yi ba, a can gaba akwai azaba, shine ma'ana min wara'ihi jahannam. Kamar yadda Allah ya ce wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, bi ma'ana wa kana amamahum, ai sai an je can gaba a hado da malik ne. Bi ma'ana min ba'di halakihim, bayan sun halaka shine a gaba. Waɗansu kuma suka ce min wara'ihim jahannam, a'a wannan amamahum kenan. Wasu kuma suka ce ma'ana min wara'ihim jahannam bi ma'ana min ba'di halakihim, bayan su shine. Yanzu ai ya gama shi na gani magana ta ƙare, ashe a bayansa ya bar wata babbar magana, sai ya tashi kiyama sai gane akwai magana da ya bari a baya. Wancan file ɗinsu da aka rubuta laifukan da suka yi nan, inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun, Allah ce duk abinda kuke mun yi recording. To sai an zo sai a ce ina waccan maganar, ina file din su wane, sai a dauko su sai Allah ya ce a dawo da maganar min wara'ihim jahannam, a baya akwai wata maganar ta jahannama. Min wara'ihi jahannam, bayan sa shine kullu jabbarin anid wa yusqa min ma'in sadid, kuma za a rinka shayar da shi bayan ita wutar jahannama, za a rinka shayar da shi daga ruwa na mugunya. Ruwan mugunya sadid shine alqayh alladhi yasilu min, wato alqayh alladhi yasilu min juludi ahli an-nar, ruwan diwa da yake fita daga jikin yan wuta idan sun kone. Ai kun san yanda wuri yake gora yake bororo idan ya ji wuta a fatar mutum, to wannan wurin in ya ji wuta sai ya ja ruwa. To wannan ruwan sai a ce in ya zauna ma zai rage maka, zai kare rinka rage maka azaba, sai rinka gangara yana zuba. To wannan ruwan in ya zo sai a tara duk wanda ya ce yana jin kishin ruwa, sai a ce sha wannan, shine ma'anan wa yusqa, za a rinka shayar da shi, ba shi zai ce yana so ba, ba shi za a yi, shine zai ji tsananin kishin ruwa saboda tsabar zafi, temperature yayi tsanani a ciki, ta sama azaba, ta ƙasa azaba, ta gefe da gefe azaba, ga tsananin kishin ruwa a ciki. Wa in yastaghizu, sai mutum ya ce a bashi ruwa, a bashi ruwa, ya roƙi yan aljanna an afidu alaina min alma, ku kwar dan ruwa mana daga sama, ya dan diga akan mu, muji dan sanyi, ba wai wanda za su sha ba, afidu alaina min alma, zafi ya mana, ku kwaro ruwa. Sai su ce inna allaha haramahuma alal kafirin, haramun ne ruwan aljanna wa kafirai. Sai su roki yan, su roki masu gadin wuta, ku ce ubangiji a rage mana zafi yayi yawa,
qalu fa du ku ci suce ku roka da kan ku ba za mu roka muku ba ma du'aul kafirina illa fi dalal ko kun roko ma ko kun roka ma a banza ne to daga bayi sai suce ya ubangiji mu a ba mu ruwa a ba mu ruwa to shine wayu kauna sai a ba su ruwan diwa suna ci suna gani wannan ruwan a gaban su ya taru sai a kamfato sai a ba shi ya sha amma tsananin kishin ruwa ya sa dole sai ya karba kuma wannan ruwa ne ga tsananin doyi ga tsananin kazanta ga tsananin zafi baya da kyan gani baya da kyan sansani baya da kyan dandano wa yusqa sai a bashi a ce sai kasha ba kai kace a kawo ba ba a kawo abu a banza a nan tunda ka karba sai kasha mutum in yazo saboda tsananin kishin ruwan ya tajarra'u sai rinka kunkwada bi ma'ana yashrabahu marratan ba'da ukhra ya sha ya sake sha kuma sai a sashi dole sai ya sha mu ba za ka samu mu kawo maka abu kuma baka sha ba kai kace a baka shine ma'anan ya tajarra'u ya tahassa yana kurba wallahi kadu yusigu kuma ba zai iya hadiyewa ba ai yawanci idan mutum yana so ya sha abu kuma da kazanta sai ya sauri ya sha shi dai je aiki a ciki ko irin ka shanye kar ya zauna baka a baka to in yazo yi kurba sai ya ki hadiyuwa sai ya zauna a bakin sa shine ya la ya kadu yusigu sai ya ki hadiyuwa bi mana la yastati'u an yabtali'ahu sai kasa hadiyuwa sai zauna a bakin ya ji ga doyin ga tsananin ga zafin sai zauna masa kuma ya cika bada ƙara kwankwada saboda damuwar sa cikin amma sai ya ki shiga idan kuma wani abu ya shiga a ciki to shine Allah madaukakin sarki yace abun mai muni ne in har ya shiga ciki kuma kal muhli yaghli fil butun sai zama a cikin ciki ne sai zama kamar yadda ka san tafasasshen mai in yana tafasa haka zai zauna a cikin cikin su sai kaje yana tafasa kai ka ce cikin cikin su ruwa aka dora yake tafasa shine wasu kuma an hamiman faqata'a ama'ahum sai fabba sai tsintsin kajin hanjin su sai su zubar da shi sai a sake wani hanjin sai a ce ci gaba da sha sai ka shanye wannan da ka fara can Allah ya ce an halaka su ne fa wa khaba kullu jabbarin anid an yi hawa daya da aka zo sai aka ce min wara'ihi jahannam ga jahannama a gaban sa an yi hawa biyu ai a ce ka shiga cikin jahannaman kawai bala'i ne bayan ya shiga kuma wa yusqa min ma'in sadid ba kawai wuta za ta rinka kona shi ba sai a rinka bashi ruwan mugunya yana sha ya tajarra'uhu ba wai kawai ya sha ruwan mugunyan ba fa sai a masa wulakanci da sai ya kwankwada amma kuma ya ki gucewa wala yakadu yusiruhu ya kasa hadiyewa ya kasa gucewa hawa na hudu wa yatihi almaut min kulli makan ba za a saurara masa a ce iya bala'in shine na wannan ruwan kawai ba ga bala'i ta dama ga bala'i ta hagu gashi ta baya gashi ta gaba gashi ta sama gashi ta ƙasa mutuwa kowane ɗaya ya kai a ce ya kashe mutum wahala kowace ɗaya wa yatihi almaut dalilin da zai iya sa a ce mutum ya mutu ya zo masa ta ko ta ina wa ma huwa bi mayyit kuma ya kasa mutuwa ba zai iya mutuwa ba saboda thumma la yamutu fiha wa la yahya wannan hawa na nawa kenan wa yatihi almaut min kulli makan wa ma huwa bimayyit sai aje hawa na gaba Allah ce wa min wara'ihi azabun qalil a bayan sa kuma bayan an gama wannan akwai ta azaban kuma mai kauri wannan duk mai sauki ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wannan kadan ne Allah yake gaya mana akan azabar yan wuta wallahi duk yadda za ka yi kar Allah ya maka azaba kar ka bari ya maka azaba kuma Allah ya ce tsira daga azaba duk wanda ya tsira shi ya tsira da kansa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum ku tsira da kanku duk wanda kaga bai shiga wuta ba shi yayi aikin da zai sa ba zai shiga wuta ba Allah baya hana mutane shiga wuta kyauta sai kai aikin da zai sa ba za ka shiga wuta ba
saboda asali ranka Allah ya halitta yana bin ka bashi ka biya bashi sai ba za ka shiga wuta ba amma in baka fanshi kanka ba anqidhu anfusakum minan nar wallahi sai ka shiga wuta kuma ba wanda zai iya fansan wani sai mutun ya fanshe ransa kawai kai abin da zai sa ba za a kona ka ba sai a barka amma in baka yi abin da zai sa a tsirar da kai ba wallahi sai an baka wannan wulakanci kuma wannan wani irin wulakanci ne a ce karshen mutum shine a dauke shi a jefa a wuta a rufe a manta da shi fal yawma nansahum kama nasu liqa a yawmihim hadha Allah ce yau zamu manta da su irin yanda su ma su kan manta da mu yadda kan manta da Allah haka Allah zai sa a rufe sai ce duk suwa sai su barka mutum yana ta ihu ba wanda yake sauraron sa min wara'ihi jahannam akwai jahannama tana jiran sa a baya shine ma'anar inna jahannama labil mirsad inna jahannama kanat mirsada jahannama tana nan tana jiran mutum shine min wara'ihi jahannam sannan Allah ce bayan duk wannan abun fawai wa min wara'ihi azabun ghalid bi ma'ana azabun shadid ashaddu mimma zukir akwai azaba da tafi wannan duka akwai nau'in azaba da Allah ya gaya mana cikin Qur'ani akwai nau'ukan da bai gaya mana ba sai mutum ya ce kawai ya gani saboda Allah ba zai gama exhausting duk wulakancin cikin wuta a gama fada a cikin Qur'ani ba sai dai baka misali kawai kuma duk abin da kaji an fada a Al-Qur'ani dangane da azaba wallahi misali ne kawai amma hakikanin Allah kar ka samu san shi sai wanda ya shiga shi zai ji hakikanin a ce maka ga tsananin azaba ga wulakanci mutum ya ji tsananin yunwa ya ce a bashi abinci Allah ya ce wala ta'amun illa min ghislin ba abinci sai kaya dariya kayan raƙumi shi za a ba mutum in ya tauna sai fasa haƙurin sai rika fitowa ta waje kuma mutum ya ci gaba da ci ya ce tunda aka baka sai ka cinye la yusmin shi wannan abinci ne amma duk abinda abinci ke yi baya yi shi ba zai saka ci ka samu nutrition ba ba zai saka ci kai kiba ba wala yughni min ju kuma ba a koshi dama in ka ci ko dai kai koshi ka samu ka daina jin yunwa ko kuma ya maka amfani a jikinka ba ko daya ba ma za ka iya hadewa ba kuma sai ka ci in aka baka kuma dole ka roka ka ci a baka ga wata itaciya da Allah ya sa aka shuka ta a cikin wutar jahannama innaha shajaratun takhruju fi aslil jahim a tsakiyar wuta aka shuka ta wata irin bishiya ce ta bala'i da a cikin wuta aka shuka ta inna shajaratal zaqum Allah ce kuna ji ana ce bishiyar zaqum ta'amul athim abincin masu laifi kenan na tara a cikin wuta a ciki bishiyar take kuma a ciki za su shigo su ci kal muhli yaghli fil butun idan suka ci kai kace tafasasshen ruwa ne ai kai kace mai ne da yake tafasa ka ghalil hamim khuduhu fa'tiluhu ila sawa'il jahim sai a ce ku kamo wancan mai laifin nan ku kawo shi tsakiyar wuta saboda ya ci wannan bishiyar saboda bishiyar tana tsakiya ne a kamo shi inda take a kawo shi ba wanda yake so a zo da shi kusa da bishiyar saboda bishiya ce ta bala'i thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamim Allah ce yana cin bishiyar kuma ku debo ruwan tafasashe kuna zuba masa akai kar ku bar shi yana ci haka kawai balle ya samu nutsuwa yana ci kuma ana kwara masa ruwan zafi ana masa wannan kuma ana masa maganar wulakanci ana ce mishi zuk dan dana ka ji ci innaka antal aziz kai ne ai babban nan manyan mutane ku ne manya ci ci manya innaka antal aziz ku ne manyan nan ku hadaddu ci alkarim masu daraja ci ku ne masu daraja wannan shine wulakancin abinci da wulakancin abin sha da wulakancin wurin zama wa ashabu shimal ma ashabu shimal Allah ya ce yan hagu wanda za su karbi littafi ta hannun hagu kai ka san su waye fi samum wa hamim Allah ya ce suna cikin wata irin iska mai tsananin zafi in ta kada za a debo iska mai tsananin zafi
sai ta rika kadawa a cikin inda suke wa hamim ga tsananin tafasasshen ruwa ko a tsoma su a ciki ko a ba su su sha ko a kwara musu daga sama wa dhillin min yahmum akwai inuwa amma ba inuwa mai dadi bane min yahmum daskararren dunkulallen hayaki ne wanda ya kona mutum ya kona sauran abin da ke cikin wuta sai taru ya dunkule shi kansa sai ya inuwa don Allah inuwar hayaki inuwar dadi ne sai lace labari din wala karim karka dauka inuwar dadi ne ba sanyi kuma ba girmamawa ba sanyi kuma ba mutunci duk wanda ya shiga wannan wurin shine ma'anar mutuwa tazo ta sama tazo ta gefe tazo ta kasa tazo ta kota ina shine mutum zai rinka kuka yana ya laita haka na tilqadiya ya Allah mutu mana ina mutuwa take ina mutuwa mutum da kansa bai na ce a mutu ka tuna da dan adam fa akan tsoron mutuwa duk inda mutum yake wahala in yaga alamar mutuwa za ga yana neman ya samu ya miƙe amma a lahira saboda bala'in mutuwa ta fi bala'in sauki shi yasa Allah zai ce a kace mutuwa duk bala'in da mutuwa ta fi shi sauki wannan bala'i ba zai iya kwatantuwa a wurin dan adam ba saboda ko ita kanta mutuwa dan adam bai san bala'in ta ba sai ya dandana tasa to amma mutum da kansa ya taba yin mutuwa a baya fa ya san bala'in ta amma zai ce ya Allah a mutu Allah ce ba za a mutum ba sannan kuma a ce ruwan diwa ruwan mugunya wannan shine ghassaq mutum ya sha ruwan zafi a bashi ruwan diwa a bashi ruwan kazanta a bashi ruwan wane ne a bashi ruwan dalma wa in yastaghifu yughathu bima'in kalmuhl yashwi alwujuh sannan a bashi uniform dukkan su suna da uniform irin na fursunoni sarabiluhum min qatran da narkekken dalma irin wanda yake sinadari mai saurin kalma kama wuta ina irin wannan sanadarin wanda ake sawa a jikin bayan ashana so dan an kyasta ya kama to wannan sanadarin da shi za a tara sai a mutu riga da wando da shi sai a sa masa saboda in wuta ta zo ta rika samun yanda za ta shiga a ce kamar a dauki sanadarin petrol misali sai a dunkule sai a yi karfe da shi sai a sa mutum riga sai a sa a cikin wuta wannan shine sarabiluhum min qatran sannan karka dauka ai in mutun ya sa riga da wando baya rufe fuska shine Allah ya ce wa taksha wujuhahum nar wuta kuma ta samu dama ga fuska free sai ta kama sai ga mutum yana ci da wuta fuskar sa ma ta kama da wuta tana ci shine taksha wujuhahum nar ita ce wutar da Allah ya ce naza'atan lishawa tana son kama fata in ta samu fata kawai kama za ta yi rigar kuma mutum ba zai iya cire ta ba ya riga ya sa cikin wuta waje wuta ita kanta rigar ma wuta ce azabar Allah tana da tsanani to shi yasa Allah ya ce duk wanda ya ji tsoro na saboda jama'a Allah abin tsoro ne wallahi wanda duk yayi wasa ya rena Allah to zai gane cewa ya rena abin da yafi karfin reni Allah ba abun wasa bane Allah abun tsoro ne sai Allah ya ce amma zan tserar da duk wanda ya ji tsoron azabata ya gane da gaske ne kuma yayi kokarin taka tsantsan zan tserar da shi domin duk wanda ya bari Allah ya masa azaba to Allah ya wulakanta shi rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaita ya Allah duk wanda ka sashi a wuta ka wulakanta shi Allah karka wulakanta mu Allah madaukakin sarki Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda yake shiga aljanna ba zai shiga ba sai ya shiga wuta kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba to Allah madaukakin sarki ya ce mu ji tsoron sa kuma mu ji tsoron tsayuwa a gaban sa kuma azabar sa gaskiya ne inna adhabi lashadid yace ni zan yi azaba mai tsanani ba wani abin da kake nema Allah ya gaya maka wanda bai gaya maka ba sai an je lahira kace dama haka ne abin yake a komi akwai Allah ya faɗa
Allah ba zai yi mutane fargar jaji ba. To Allah ka tsare mu. A cikin waɗannan ayoyi da muka karanta akwai wa'azi da yawa. A farko Allah madaukakin sarki ya ce mana قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا wanda dubaya da gaskiya to yafi kowa neman ayi fada yafi kowa kuma neman ya toshe bakin kowa saboda shi in zai yi magana ya san ba za a saurare shi ba mai gaskiya za a saurara to ka rike gaskiya in baka rike gaskiya ba to za ka kullum sai dai ka nemi ayi fada قال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا كما نيمان اي فدا saboda baka da gaskiya halin kafirai ne don haka in za ka yi fada kai fada da hujja ya zama kai kafi kowa karfin hujja da fadar gaskiya amma kana bari hujja ta kubuce maka to zaka nemi ai fada ne na zahiri ko ka nemi ka ga bayan wane yanzu wadannan da suke cewa la nukhrijannakum min ardina zamu kore ku a garin mu da sun samu dama ba za su kore su ba to duk wani mutum idan bai da gaskiya zaka yana so sai ya ga bayan mai gaskiya karka zama cikin layin marasa gaskiya zaka zama kana gaba da candidate din Allah amma idan ka rike gaskiya dama kai ma candidate din Allah ne Allah yana tare da masu gaskiya amma idan ka rike barna ka rike rashin gaskiya to masu gaskiya zaka yi fada da su amma in the long run kuma kana fada da Allah da suke yin gaskiya saboda shi ne karka zama cikin marasa gaskiya ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin ita gaskiya idan ka barta to dole sai kai fada da ita saboda in ka barta za ta hau kanka to dan adam kuma baya so yana kishiyar abu kuma a fi karfin sa to shi yasa mutum zaka ga zai nemi duk yanda zai ya take wane a gaba yan wane a kori wane wannan sun ce za mu kore ku a kasar mu mutum zai yi kokarin ya kore ka inda ya samu dama ne koi kore ka a gidanka koi kore ka a wurin aiki koi kore ka a kasuwarka koi kore ka a sana'a koi kore ka a gonarka koi kore ka ya kwace maka fili koi kore ka duk wani haƙƙi dai naka zai kore ka kai nesa saboda shi ya samu ya mora domin ba a haduwa tsakanin gaskiya da ƙarya to ita kuma ƙarya kullum in ta zo sai ta nemi ta ture gaskiya to in ko ka fara yin haka kana so kai fada ne da candidate din Allah Allah ko ba a fada da candidate din sa a ci nasara don haka ka rike gaskiya tun farko kawai amma kana sakewa to zaka nemi fada da gaskiya in kuma ka nemi fada da gaskiya Allah kuwa zalika bi anna laha huwal haqq shine gaskiya don haka zai shiga fada ba a kuma iya fada da Allah shi yasa Allah ya ce fa auha ilaihim rabbuhum sai Allah ya ce musu kunga kar ku damu fadan nawa ne lanuhlikanna ni zan halaka su kar ku yi fada da su ku jira wannan kuma yana nuna mana cewa idan kana da gaskiya ka rike Allah to Allah zai rika maka fada duk wani mutum da ka sani a duniya inda ya rike gaskiya to akwai abokan gaban sa shi bai ma san yawan su ba sai an je kiyama Allah ya ce wani ya shirya maka kaza wani Allah yana tattaran maka fadan da dare da rana kawai ka rike Allah baka bukatar kowa ya tare maka lanuhlikanna Allah ya ce ni zan halaka azzalumai ka rike gaskiya sai Allah ya zame maka jagora a al'amuranka kuma kowa ya nemi ya take ka wallahi Allah zai take shi kana bacci shine malam fa auha ilaihim rabbuhum sai Allah ya musu wahayi yace kar ku yi fada da su ku je ku yi zaman ku la nuhlikanna zalimin zan halaka su wala nuskinannakumul arda min ba'di kuma zan ba ku kasar wannan yana nuna mana cewa alkawarin Allah ne cewa a ƙarshe mai gaskiya shi yake cin nasara kuma duk abinda idan Allah ya tashi tukuici ga mai gaskiya ba tukuicin lahira kadai yake masa ba wala nuskinannakumul arda min ba'di ita kanta duniyar sai Allah ya kwace ya baka kai dai ka rike gaskiya ka kuma yi saboda Allah to duk wanda ya zama Allah ne ya tsaya masa ya tsira wallahi shi yasa idan kana da wata harka da ka san a cikin ta akwai hasada da ka san a cikin ta akwai kyashi da ka san a cikin ta akwai gaba ka rike Allah sama da yanda wanda shi bai da wata baiwar da ake mata hasada ake masa hasada akai ka fi rike Allah kar kai duka rike kowa
duk wani wanda zai ce maka zamu maka kaza zamu roka maka Allah zamu a'a in kai Allah fa auha Allah ne da kansa zai ce zan rika ma baka bukatan wani ya zo ya ce zan maka Allah baya bukatan fadanci ta hanyar wani kai da kanka zaka nema kuma Allah zai maka duk wanda yake da abin da za a yi masa hasada ya rike Allah kai zikirorin Allah da safe ka ce wa Allah Allah na mika maka kaina Allah zai karba kuma Allah ba a kwacewa a hannunsa kuma Allah bai taba wani yazo gare shi Allah ya kunyata shi ya ce je ka bana so ba in dai ka kawo to Allah zai karba ma shine fa auha ilaihim rabbuhum lanuhlikanna zalimin zan halaka azzaluman nan wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim kuma zan ba ku kasar suna gani zan kwace ta a hannunsu in ba ku dama ni nake bayarwa yadda nake so shine manan wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim to amma sai Allah ya fadi abin da yake sa a samu shine zalika liman khafa maqami wa khafa wa'id abinda Allah yake so ka ji tsoro dangane da shi shine ka ji tsoron sa shi kansa kuma ka ji tsoron azabar sa kuma wannan yana nuna mana aqida ta ahlus sunna cewa ana jin tsoron Allah kuma ana jin tsoron azabar sa mummunar aqida ce mutum ya ce shi baya jin tsoron azaba shi kawai Allah yake jin tsoro kuma yana shi kuma baya kwadayin aljanna su kawai sun cancanta Allah wannan zai ba su kyauta ne ba a haka ka ji kwadayin abun hannun Allah inna ilallahi raghibu ka ji kwadayin aljannar Allah wa fil akhirati hasana sannan ka ji tsoron azaba wa kina azaban nar saboda azaba ta yi tsananin da dole sai ka roki Allah ya tsare ka to shine ma'anan zalika liman khafa maqami wanda ya ji tsoron matsayina maqamin ubangiji ya wuce duk yanda kake tsammani ka ji waɗannan abubuwa akan sa ai ya kamata kai ma kanka ka shafa wa kanka ruwan sanyi ka zauna da shi lafiya Allah ya fi karfinka ka sallama masa duk abin da yake so kai abin da baya so ka guda sauran abin da kai kuskure ka tuba ka samu ka mutu ka je ka tsaya ya ce kai kokari wannan shine ma'anar dalika liman khafa maqami sannan in ka ji ana magana azaba kar ka dauka wasa ne wa khafa wa'id ka rika jin tsoro in ana magana akan azaba ka razana Allah baya so ana magana akan azaba kai kuma kana daukan magana haka haka kaman ba da ku ake yi ba a'a ba haka bane ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta ayoyin azaba ku kai yake yi sahabbai kuka suke yi saboda ka rika ji kamar kai ma fa ta yiwu a maka shine manan wa kina azabal nar har mala'iku suna addu'a saboda sun san bala'in wuta suna ce ya Allah waqihim azabal jahim Allah ka tsare bayin ka kar su shiga azaba to kai kuma ba za ka yi wa kanka ba don haka ka ji tsoron Allah kai kuma ji tsoron wuta kuma duk abin da ka ji Allah yana faɗa ba barazana bane da gaske ne in ka ji ya ce zan yi kaza za a yi kar ka bari a gwada da kai Allah ya ce wastaftahu suka nema idan mutum yana neman buɗe ya nema a wurin Allah musamman idan an zalunce shi ya ce lanuhlikanna zalimin kuma ya ce wastaftahu alkawari ne na Allah in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin addu'ar da Allah baya mai da ita shine idan aka zalunce ka kuna fahimta da kyau idan aka zalunce ka an danne wani haƙƙinka kar ka je wajen boka ya kwatan ma ba zai iya ba kar ka je wajen wani malami ya ce zai maka kaza zai duba zai ware za a dawo ko ba zai dawo ba ƙaryar banza ce kar ka je wajen ka koma wurin Allah ka ce ya Allah an zalunce ni ka taimake ni shine wastaftahu suka nema a wurin Allah sai Allah ya amsa musu saboda ya ce lanuhlikanna zalimin har ka ce ta azzalumi da wanda aka zalunta na fata ana fahimta duk annabawan Allah in sukan zo a matsayin su wanda aka zalunta ne kafirai kuma sukan zo a matsayin azzalumai to wannan alkawarin na Allah zai ci gaba har zuwa ƙarshen duniya ba wai an gama ba kenan duk wanda aka zalunta Allah yana tare da shi annabi nuhu alayhi salam da yace rabba fada'a rabbahu anni maghlubun fantasir ai anni mazlum an fi karfi na an zalunce ni an tauye mun haƙi annabawan nan fa ba cewa suke kutara kuɗi ba ba cewa suke kufita a gidan ku ba cewa suke ba abin da suke ce musu ko ku yi imani in ba za ku ba ku bar masu yi su yi akwai take haƙi a nan shi kuma su ce za ko ku dena ko mu kore ku ko mu kashe ku to wannan ai zalunci ya yi yawa sannan su ce kai ma baka isa kai ba
wannan shine zalunci shi yasa in mutum ya roki Allah yana matsayin wanda aka zalunta to tabbas Allah sai ya amsa shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace duk wanda aka zalunta idan yazo yin addu'a sai Allah yana ce mishi la ansurannaka walau ba'dahin na maka alkawari zan taimake ka kai dai kai hakuri lokacin ne bai yi ba ko da daga baya ne zan taimake to amma dan adam sai ya kosa sai ga kamar Allah ya manta da shi ne sai ya bari sai Allah ma ya ce kai ma baka damu ba balle ni shikenan ci gaba bunka a ci gaba da gashi amma in ka ci gaba da roƙon Allah kuma ka dogara gare shi wallahi lokacin ka yana zuwa wala nuskinannakum al-ardha min ba'dihim zamu gadar muku da ƙasa bayan su wannan yana ɗaya daga cikin alƙawarin Allah shine sai kwace a hannun azzalumi sai ya bawa wani wannan yana nuna karkai da ka zama azzalumi don zaka rasa sai fita a hannunka wannan yana nuna ka zama mai gaskiya don ko babu a hannunka wata rana sai ka karba shikenan kuma karba din nan system din ne ba dole sai kai individual ba tayu ba a hannunka za a bayar ba tayu kai sai ka mutu ƴaƴanka da jikokinka wasu su gada in dai akan layin gaskiya suke kuma addu'a madadinka akai kuna fahimta da kyau ka zama mai gaskiya sai Allah ya taimake ka in ya tashi taimakonka ai ba dole kai bane yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ta wa'azi akan ai ya same mu ne wa'azin amma ya samu ya gamu a gaban sa muka yi imani ya so ai yace wadinna laura aina ikhwanana naso da naga yan uwana yana nufi yan karshen zamani amma Allah ya cika masa sai dai bai gamu ba a ido sai a ranar kiyama don haka kowani mutum ma da ya nema auren Allah Allah zai amsa masa amma ba dole sai akan idon ka ba mu daina yin gaggawa in mun roki Allah an fahimta ko sannan abu na karshe shine waɗannan ayoyi suna nuna mana abun tsoro akan azaba kun tsoro ne azabar Allah mu yi aiki akan kar mu shiga azaba kuma mu roki Allah kar a mana azaba abuwa biyu suke sa Allah ba zai maka azaba ba shine kai aikin da zai sa ba za a maka azaba ba ayyukan da zasu sa ba za a maka azaba ba shine in an hana ka bari idan an ce kai kai sannan kuma ka rika tuba akan abubuwan da aka ce kai baka gama cikawa ba aka hana ka kuma kai to tuban tana sa sai a rika ciko a wurin sai a ce duk da an ce bai yi ba duk da an ce yayi bai gama yi ba amma ya tuba sai a cika duk da an ce kar yayi amma yayi sai a cika amma kana laifi kuma baka tuba to wannan shine abu na farko abu na biyu shine ka rika roƙon Allah akan kar Allah ya kona ka shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin yawan addu'o'in sa a cikin sallah allahumma qini azabaka yawma tab'athu ibadak allah ka tsare ni daga azabar karan da zaka tara bayin ka don ranar da allah zai tayar da bayi zai yi azaba da gaske yace to ni allah ka tsare ni kai ma sai ka ce allah ya tsare ka amma wanda ya nuna kaman shi ba damuwa a je ayin kawai to da ba mamaki ta hada hada shi abinda muka fada daidai allah ya bamu lada abinda ya zama kuskure kuma allah ya gafarta mana صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته